Assalamu alaikum al'umma garin Barigishir da kewaye albishirin. Shin kuna da labarin nesa ta zo mana kusa? Abubuwan da muka daɗe muna ji a manyan birane daga jihohi sai jihohi yau sun zo mana har cikin gida, wato Santar Numeric. Santar Numeric wuri ne da muka buɗa domin koyar da ilimin kwamfuta cikin sauƙi, musamman gare ku 'yan makaranta kai har da wanda ba su yi makaranta ba. A Santar Numeric ne kawai za ku wadatu da ilimin kwamfuta, ku yi amfani da kwamfuta ku iya sarrafa cikin sauƙi kamar yadda kuke so. Bayan haka, a Santar Numeric muna kula da ɗalibanmu yadda ya kamata. A ɓangaren kayan aiki, mun tanadar muku kwamfutoci na musamman Faransi, kwamfutocin da idan ka koyi ilimi da su ba kwamfutar da za ta gagare ka a duk faɗin duniya. Saboda haka al'umma garin Barigishir da kewaye ga masu buƙatar samun ilimin kwamfuta sai ku yi sauri ku garzayo kai sunayen ku a Santar Numeric domin ku samu shiga a jerin wanda za a koya ma ilimin kwamfuta na wannan shekara. Babbar cibiyar tana nan saman titi mai zuwa birnin Kwanni, Van Meter da kamfanin Sonet. Hannunka na dama, wato ɓangaren yamma, babban ginin mu yana nan, za ka ga an rubuta Santar Numeric da Barigishiri. Kana zuwa za ka samu kyakkyawar tarba daga ma'aikata. Wanda bai san wurin ba, kuna da tuntuɓar manajan mu Ahmadu Aminu bisa lambobi wayarsa kamar haka: 99 11 41 35 ko kuma 84 85 39 70. Ko kuma ka je wajen Muhammad Samaila kai tsaye a shagonsa da ke cikin kasuwa, shago mai lamba 35, ko ka kira shi ta wannan lamba 76 46 18 80. Santar Numeric kofar mu a buɗe take ga duk mai bukata. Santar Numeric ba nan ɗaya ta tsaya ba, ga masu buƙatar photocopy ko kuma sezi da har da ma Airtel Money, Orange Money, Move Money za ku iya isko ma Santar Numeric domin biyan buƙatar. Sannan kuma muna takacin Nigeria, muna abonnement Canal Plus, sannan muna Recharge Kwantar. Bayan wannan, ga 'yan proje masu buƙatar collaboration da mu duka a shirye muke da karɓar bakuncin ku. Santar Numeric wuri ne na kowa da kowa.